Ga abin da mazan aure sun sani amma ba sa taɓa yadda su tattauna da matansu. Suna so su auri mace da take full-time housewife, wacce za ta iya mai da hankali akan gida gaba ɗaya, misali kula da gida, kula da 'ya'ya, kula da kuma shi big baby ɗin, wato shi mijin. Ba tare da ta kula da abin da su suke yi ba. So akwai wani abu ɗaya da mazanmu suna yawan mantawa. Idan mace za ta kasance full-time housewife ce, ba ta da wani abin da take yi nata personally kamar aiki ko business da dai sauransu. Kawai ita aikinta ta kula da gida, ta kula da 'ya'ya, kawai tana rika zama a gida 247. To kai fa ka sani dole ta dawo kula da kai. Dole kai ɗinnan kai ne business ɗinta. Me nake nufi da haka Rijalu? Misali, ina ka je? Yaushe ka je? Karfe nawa ka je? Da wa ka je? Da wa kake chatting? Wa kake kira a waya? Ina kake zuwa bayan ka tashi aiki? Karfe nawa kake tashi aiki? Da dai sauransu. Idan ba ta da wani abu da zai rika ɗauke hankalinta, da abin da zai rika sa tana interacting da mutane ko wani abu haka, dole fa za ta dawo kula da kai Rijalu. Kai ɗinnan kai ne zaka koma business ɗinta. Ba wai ina cewa full-time housewife ba shi da kyau bane ba. A'a, idan za ta zama full-time housewife din, a rika neman mata wani abu kamar business ko wani abu dai da za ta rika haɗawa da shi wannan aiki full-time job din na kula da kai da yara da gida da sauransu don ya rika ɗauki hankalinta. In ba haka ba, kai ne business ɗinta Rijalu. Dear society, I love you.